أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a darasinmu na uku, a darasin da muka sa take a faro daga tushe. Darasin da muke iya bakin ƙoƙarinmu wajen haska al'umma abin da ya shafi baƙi da yadda ake harhaɗa baƙi. Idan mutane ‘yan uwa ɗalibai muka juya baya, za mu ga darasussukan da muka yi. Daga ciki a darasin da ya wuce mun yi harafai kamar haka. Na farko mun yi wannan harafin shine muke ce masa a, mun yi ma, mun yi da, mun yi wa, mun yi ra, mun yi ba, mun yi ya, har zuwa dai ƙarshen harafuffukan da muka rubuta. A yau insha Allah za mu tashi darasi na gaba wanda zai ƙara haskaka mana yadda ake gane haruffa da wasullansu, musamman wasalin sama wanda muka masa laƙabi da wasalin a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na farko ƙa'ida wannan darasin da za mu yi shine ja, shine da za mu ce madda. Duk lokacin da za a ja harafi mai wasalin fataha, to kawai alif marar wasali za a ƙara a gaban harafin da za a ja ɗin, sai ya ba da a ko ba ko ta sa misali. ‘Yan uwa sai ku biyo mu ku gani. For example, wannan ita ce a. Ita kuma wannan ita ce a. Shi ne to sai mu mata haka to kaga kenan da wannan ita ana ce mata a, amma saboda an ƙara wannan alifin zai zama a. To sai ta biyu, harafi na biyu. Mun yi harafi na farko, harafi na biyu shine ba. Idan za a mai da shi mai ja zai zama haka ba. Kun ga an ƙara masa alifin yayi haka. Na biyu kenan. Sai na uku shine harafin ma. Harafin ma. In za a yi masa ja sai a ƙara alifin a kansa, haka sai ya zama ma. Sai ra, harafi na gaba shine ra. In za a masa ja sai ya zama, sai a ƙara masa alifin sai ya zama ra. Sai harafi na biyar, da harfa biyar muke, shine a. In za a masa ja shi kuma irin wannan a ɗin, ba irin wancan ba, sai ya zama haka a. 'a'. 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 '
to wannan shine darasinmu na yau. Wannan a ba ma ra to da wannan duk ma'anarsu ɗaya, bambancin rubutu ne aka samu, wanda idan kuka biyo mu insha Allah za ku gane 100% da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yanzu za mu shiga misalai domin mu fahimci abin 100%. Ina fatan dai 'yan uwa mun rubuta misalai. Misali na farko, wannan mecece? A ko? To sai aka ƙara mata alifin haka, ya zama a. To sai muka koma darussan baya sai muka ɗauko wannan, ita ce da. Sai muka ɗauko wannan ma. Idan ka haɗa me zai baka? Zai baka Adama. Akwai Adama. Na'am. Sai na biyu, wannan mecece? Ba. Sai muka ƙara mata alifin, muka ce in za a ja ana ƙara alifin marar wasali, ya zama ba. Wannan fa ba. To idan ka haɗa me zai baki ko me zai baka? Ba. Wannan menene? Ma. Sai aka ƙara masa, zai zama ma. To haka fa mama. To wannan fa wa. Wannan sa. To a jikin wa ɗin nan sai aka ƙara alifin marar wasali. Wannan ma sai aka mata alifin marar wasali. In ka haɗa ne zai baka wasa. Na'am. Wannan me wannan? Ba. Aka mata alifin, ta zama ba. Sa. Ba wasa. 'Yan uwa ina fatan an gane. Za mu ƙara rubutun insha Allah, wanda a gaba kuma za mu rubuta sai ku karanta mana, ku mana fassarar shi a comment section insha Allah. Na. Wannan me? A. Wannan fa ra. Idan ka haɗa zai baka asara. An gane ko? Wannan fa dama. To masha Allah tabarakallah. Yanzu za mu auna fahimta. Kowa sai ya rubuta mana abin da ya fahimta game da wannan abin da za mu rubuta insha Allah a comment section.
auna fahimta. Auna fahimta. Idan ka gane abin da muke da buƙata ɗan uwa ko ‘yar uwa, sai ka mana fassararsa a comment section. In dai ka bibiyi darasin namu. Na ɗaya, muka ce idan aka wa harafi, idan ana son a ja harafi, ana masa ƙarin alifin. To kun ga wannan ta zama ba, wannan kuma babu ja, wannan da ne. To, ga na farko sai ku rubuta mana me na rubuta a na farko. Na biyu, na biyu, na biyu. Kun ga wannan ya zama ya, ga rana. Wannan da ce, wannan wa kuma an mata ja ta zama wa, ita ma sa ne an mata ja, ga shi nan. Na biyu, ga na biyu nan. To sai na uku, wa da wasu, ga shi nan wa, ga da, ya, ga ra, ga ba, ga ma. Na uku kenan. Sai ku rubuta mana a comment. Na huɗu, na huɗu, na huɗu ga shi nan. A karanta mana shi ma. A karanta mana me muka sa a na huɗu. Sai na biyar, a misalin, na biyar, ga shi nan. Ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar. ‘Yan uwa sai ku rubuta mana abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah Ubangiji ka ji kanmu ka gafarta mana. Wanda suke neman full na wannan karatu sai su bi YouTube channel ɗinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.